Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau insha Allah bidiyon mu zai bayani ne akan yadda zaka boye videos, audio ko kuma wani abin da ya shafi hoto, document, duk dai abin da kai ne a ra'ayinka ba tare da kai amfani da wani application wadda wani mutum zai iya zargin ka ko wani abu makamancin haka ba zaka boye wannan ta cikin wayar ka kenan ta hanyar da zan nuna mana yanzu in su in seti zaka yi sannan ka boye ba tare da kai amfani da wani application ba. Yau insha Allah wannan bidiyon zan nuna mana wannan hanyar, bar mu je kai tsaye ga wannan hanya. Amma muna roƙon alfarmanka in yau ne farkon ziyartar ka wannan channel mai albarka ka daure ka danna mana alaman subscribe sannan ka mana like bidiyon mu in ya burge ka. Mun gode bari mu je kai tsaye ga bidiyon. Abin da zamu zo mu shiga wato ainihin file manager na wayar mu ne. Kowa dai na tabbatar dai wayoyi dai duk suna zuwa da file manager, amma ba sa zuwa dai kawai ka je ka yi downloading na file manager, akwai shi a Play Store. In ka je kai wato installing nashi sai ka zo ka shiga. Kar ku gani nawa ya nuna mun biyu da yake ni biyu nake amfani da shi, amma bari in shiga asalin wanda yake zuwa akan waya. Kun ga ina shiga wato ainihin zai kawo mun waje kamar haka ne, sai mu zo mu danna akan all files. Muna danna akan all files. Kun ga gashi ya nuna mana two options din ga suna anan yadda za ku gane. Akwai internal akwai kuma external, wato akwai asalin kan waya kafin nan kuma akwai wajen memory. To ni abin da sai kai ya zama ka san aina abin da kake so ka boye yake. In akan waya ne to in a memory ne ma to ni abin da nake son boye yana kan memory ne, sai yanzu zan danna akan memory. File ne ko shin waka ɗaya ne ko kuma shin wato video ɗaya ne ko kuma file ne zamna shi ko wani abu dai makamancin haka. To ni abin da zan yi kafin mu fara aiki, bari in je in nuna mana wato ainihin bidiyoyin kafin nan kuma in nuna mana ainihin in mun boye din ya zai kasance. Sai mu zo mu shiga MX Play da yake kowane player da zaka iya shiga naka domin ka tabbatar da aikin da kake yi din. Amma ni da yake akwai MX Play a kusa, zan yi amfani da MX Play ne domin in mana wannan gwajin wannan bidiyon. Akwai wani bidiyo da yanzu nake so mu gwada akan shi, gashi nan wannan free guide gashi nan 2021 ina, sai ina dannawa akai. Bari dan gwada mana playing, amma dai kar mu dan samu wannan dai, bari zan kabe shi da wuri. To kun kalli dai wannan bidiyon, a misali yanzu wannan bidiyon muke so mu goge, ina so wannan bidiyon muke so mu boye. Kun kalli wannan bidiyon, sai mu dawo baya, wato ga wani folder kuma nan kuka lura mai bidiyo 16 ga cikin adadin nan wajen, shi ma wannan folder ne shi ma muna son koyi na bidiyo. Wannan folder ne na bidiyo, in ma folder ne na waka dai duk dai bari zan nuna mana insha Allah a wannan bidiyo. Muna roƙon alfarmanka dai kawai in yau ne farkon ziyartar ka wannan channel ko kuma kana ziyarta ba ka danna mana alamar subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe sannan kararrawa zai fito a gefe sai ka danna ka zabi all. To ga sunan wannan bidiyo 16 ne a ciki, 16 videos ne a nan. To sai mu je mu fara aikin. Abin da zamu yi sai mu zo mu shiga file manager mu kenan. Ga free guide namu a daidan nan wajen. Ya ta mu koyi wannan free guide din. Zamu zo mu danna akai ne kawai. Muna danna akai muna rikewa. Sai kowane file manager da yanda yake kawo yadda zaka canza wannan sunan bidiyon. Kai zaka lura da file manager ka ne ina ne wajen rename, wajen inda zaka canza wannan sunan bidiyon naka. Sai ni kuma nawa wato ainihin nawa yana gashi na adadin nan wajen 3 dot a ƙasan nan gashi mu in na taba kai. Kun ga zai kawo mana wajen rename, kafin nan zai kawo mana wajen details. To mu yanzu canza suna muke so mu yi, sai mu shiga na fara nan wajen rename kenan. In muka danna akan rename, ba wai canza sunan zamu yi ba, ko zamu dawo wajen farin sunan ne haka. In muka danna kun ga allurar rubutu ya zo mana a farko. Allurar rubutun ne ya zo mana a farko, sai mu danna dot. Wannan dot, alaman dot din nan gashi nan, wannan alaman me zance ne ma alaman full stop kenan ba, sai mu zo mu danna. Kana danna wannan dot ko in ce full stop din nan sai ka danna OK. Yayin da kana danna wannan file din ya riga da ya boya, wannan free guide din nan ba ka same shi anan ba. Sai kuma nan ce mana akwai folder mai 16 ba, amma akwai wani folder waka, misali waƙoƙin ka sana ciki dai duka da in na nuna ma hanyar da za ka boye wannan folder, za ka iya bi ka samu wannan folder ka ga. Yanzu a misali ga wannan folder ma duk waƙoƙi ne, shi ma za ka iya boyewa. Yanzu bari in boye na waƙoƙin nan, ko dan ma zai dan ci mana time da, amma bari mana na bidiyon dai duka. To kun ga yanzu wannan 16 videos din suna cikin wannan folder na zinda ne. Abinda zaka yi kawai
zaka zo wajen diren folder ne sai ka danna akai, kun ga zinda ne folder, in ka danna akai sai ka danna rename. Yanzu ko audio ko me da yake cikin wannan folder zai buya, ko wayansu app naka ne wanda zai baka install su ba duka zai buya, mutum ba zai taba samun su ba ta wannan hanyar da nake nuna mana yanzu. Sai ka danna akan wajen mu domin ka samu rename, kai sai ka duba rename na wannan file manager ka aina yake, sai mu da yake anan yake zamu danna akan rename, sai mu zo sorry na sa allura yanzu a farko ko in ce a ƙarshe, sai mu dawo da shi farko. Muka dawo da wannan alluran farko ta hanyar wato rike shi mu ja shi, muka dawo da shi farko ta hanyar rike shi sai mu ja shi zai zo farko ba tare da wani space ba, sai mu danna wannan dot ko in ce full stop, sai mu danna OK. Muna danna OK yanzu kun ga folder ma ya riga da ya buya, yanzu ba za mu taɓa samun shi ba. To ya za a yi mu gane ya buya? Yanzu da za mu zo yanzu mu sacin na zinda folder zinda a daidai na wajen, ba zai nuna mana wannan zinda ko zinda din nan ba, ba zai nuna mana ba, ba zai nuna mana wannan duk wayansu foldodi ne dai wanda suke kamancece na shi amma ba wai shi bane. Kun kalle su wannan duka ba shi bane, kun ga wancan ai zinda ne kawai normal. Yanzu bari in sacin din free guide din nan, mun kalli ko za mu samu. To kun ga wannan free guide din nan ma babu shi. To ya za a yi mu gane wannan abun sun buya ba ta wannan hanyar ba? Sai mu zo ainihin inda dai ka tabbatar dai wajen bidiyon ka suke. To kun ga azun da yake mun bari a folder ma yanzu ya nuna mana, ya ce mana no video in this folder, amma da azun kun ga muna cikin folder. Ka kun ga yanzu folder mai 16 nan in kuka lura da nan duka babu wannan folder mai 16 ya riga da ya buya. Kuma duk wani wajen videos naka ko kuma wani wajen in ma a misali akwai audio a folder da muka boye, in ka shiga wannan audio ba za ka samu wannan waƙoƙin da suke a wannan folder ba. Kun ga a daidai nan ma ba za ka samu duk wani bidiyo da yake a wannan folder ba. Folder ma zamna ta babu ita, balanta ma ka kalli wani bidiyo da yake a cikin ta. To akwai wani bidiyo kuma da muka boye wato free guy, bari mu zo mu gwada sashin nashi ko shi za mu same shi, tunda mu yanzu ba mu samu wannan folder ba. Sai mu danna anan, sai mu zo mu danna wato free guy ba. To kun ga me yake mana, no items match your search. To kun ga wannan ainihin bidiyon ma babu, wannan folder ma babu. Ku yi la'akari da wancan bidiyo 16 da shi, kun ga anan babu wani bidiyo, babu wani folder da ya danganci bidiyo 16 da ma. To abin da zamu yi, ya za a yi mu dawo da shi tunda yanzu mun riga da mun boye shi? Za mu sake dawowa ainihin file manager mu ne, muna dawowa muka shiga inda muka boye, ma SD ne ma internal ne, sai mu zo wajen 3 dot a saman nan gefen search bar namun nan, abin searching din nan, ga abin searching din nan a gefen za ku wani digo uku, sai mu danna akai. Muna danna akai ga tsake kun kalli wato layi na 1 na 2 kenan, gashi ya nuna mana show. Kai ana haka ko zai iya nuna ma show hidden files ko wani abu dai makamancin haka, abin da ya danganci hiding ko wani abu, amma ni kaga na wannan mun show, sai in danna akan wannan show din nan. To gashi wannan show hiding files in ma gashi nan ya nuna ma anan, sai in maida shi zuwa show hiding files. Ina maida shi wannan zinda da na boye na farkon nan, kun ga gashi ne ya fito a saman nan, sai in danna in rike akan shi, ina dannawa yana rikewa akan shi, sai in danna wajen canja suna kamar na dazun sai ka yi la'akari da yanayin zindan ka, sorry afwan, da yanayin wato ainihin file manager ka, za ka yi la'akari da yanayin file manager ka ne a ina wajen rename yake, wajen canja sunan bidiyo ko canja sunan folder. To ni wajen canja sunan bidiyo yana mo, sai in danna akan mo, sai in danna akan rename, sai in zo in mera fensir rubutun nan farko ta hanyar rike shi, in danna sai in ja shi, sai in cire wannan dot. In ina cire wannan dot sai in danna akan OK. Yanzu folder na ya riga da ya dawo, gashi ne wannan folder kun kalle ga bidiyon shi 16. To saura free guy. To free guy yanzu ya za a yi, sai in ja in zo in samu free guy. Ga free guy na a daidai nan wajen, kun kalla shi ba kamar zai dan yi dai kamar me zan ce, zai dan yi dishi za ku kalle shi wanda yake a boyen da in kuka danna wancan abu. To sai mu danna akai mu rike, muna danna akai muna rike, sai mu zo wajen canza suna domin mu cire wannan dot da muka sana falin nan, sai mu dawo da alluran rubutun farko. Yawa sai mu zo mu seta shi a inda zai cire dot din, sai mu danna wato ainihin alamar wannan cire wannan dot din, sai mu danna OK. Muna cire wannan dot din zai dawo normal video wanda za mu iya wato ainihin ganin shi. Bari mu gwada sacin nashi yanzu mu kalli ko za mu same shi ko kuma kawai dai sai a hankali. Yawa free guy ko, yawa kun ga gashi na anan. To amma dai duk da haka dai domin tabbatarwa sai mu sake shiga wannan MX player mu,
muna shiga wannan MX player mu kun kalli ga video mai 16 nan kun ga ɗazin babu shi wannan folder mai 16 nan kun gan shi yanzu gashi ya kasance kafin nan bari mu sace wannan free game nan gashi na adadin na wajen kun ga free game mu ya dawo ko ya zo zan ce me ma dai to duk wani waje dai wanda ya danganci dai wai mutum wai ya ce zai kalli wani bidiyon ka ko wani foto wanda yake a wani folder da ka haɗa su a folder ɗaya in ma waƙoƙi ne in ma ko ma dai mene ne kana haɗa su a folder ɗaya sai ka musu wannan abun in kuma guda ɗaya ne kawai shi ma za ka shiga cikin folder sannan ka ƙara mai wannan alaman dot ɗin nan kana ƙara mai alaman dot ɗin nan sai ka danna OK sannan in ka zo cirewa sai ka cire alaman dot ɗin nan za ka tashi shiga folder bayan ka bude wannan show hidden files din nan sai ka shiga wannan folder ka cire wannan dot din nan bayan ka cire wannan dot din nan shikenan zai fito amma in ba ka cire wannan dot din nan ba ta hanyar da nuna mana duk inda mutum ya kamata ya shige ya kalli bidiyoyin ka ba tare da wani application ba ƙarya ne ya samu wannan bidiyoyin sun riga da sun bata sannan insha Allah bidiyon da zamu kawo nan gaba zamu kawo muku bidiyo ne wadda ko da mutum ya ɓoye wani application ne ta cikin wani application ko kuma wasu videos ne ya ɓoye a cikin wani application ko wasu waƙoƙi audios ko dai wani abu dai makamanci da inda ya ɓoye akan wayan ta hanyar da muka nuna muku yanzu ne ko kuma ta hanyar wani application ne za mu nuna muku hanyar da ba tare da ka ɓalla wani application in ba ko kuma ba tare da ka cire wannan dot in ba balanta ma ya gane ko kuma ba tare da hanya daidai wanda dai ƙarya ne dai ya gane ta ina ba zai ma zargin kan cewa ka gano har wannan hanyar ka shiga wannan wajen ba kai kuma za ka shiga wannan wajen sannan ka duba abubuwan da yake ajiye wannan wajen sannan ka fita ba tare da ya riga da ya sani ba insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku wannan hanya amma sai dai in ku daddana ma wannan bidiyon alamar like mun kalli ya bazu sosai kun yi share na shi kafin nan za mu sakar muku da wannan bidiyon mun gode da kasancewa da mu da yaraka